Yai, akwai wani abu kan matar sarki da ya kamata a ce mata a ta hannunta a kai. Ita karaman nan da ake ta rudar jama'a da sunanta a bakin me take. Amma farar tafiya take, amma ƙarar tafiya gudunta ake. Kar mutane su rudu da jin ba ma cewa komai game da gwanayenmu. Wallahi inda magana za mu yi kansu, wallahi ba mu abin faɗa, don mu ba ƙarya za mu yi ba, za mu faɗi karamar ta waƙi ta haƙiƙa ba ta tatsuniya ba, wadda ta faru da ba ku fahimta ba ta zan muku misali da ita cim daga kunzum, kuma ta yi alaƙa da yanayi don haka zan faɗi ta. Da ku bara waccan shine bariya muka je Zazzau, aka kai ni zaurukan malamai na gaida su, amma an yi karatun da daga yawa ko ba su gane ba, an wuce shi da ya kamata su fahimci me aka yi abu. An je da ni zauren malam na iya, mun gama jawabai, an yi addu'a zan tashi, ɗaya daga ‘ya'yansa ya ce yana da magana ka in tashi. Ya yi maganar da ya kamata ku nemi ma'anarta. Ya ce a gaban wasu ku ne, ya ce da ni ka kiyaye lokacin da kuka zo nan zauren da malan naka daga kai sai shi ku biyu kana ƙarami. Ya cire hular kai ce malan namu ya ma addu'a. Sai na ce Allahu akbar, na kiyaye, wallahi na kiyaye. A nan dama aka yi, saboda magana ce ta shekara 40 da yi, ina yaro kamar wannan, ina yaro kamar wannan, ban taɓa yi wani magana ba, kuma ina kiyaye da ita. Da Allah ya tashi fito da abin da yake cikin abin kunshe, sai ya fito da shi a gaban shaidu. Ban san bawan Allah nan ba, mun shiga zaunan nan ban san gun ba ne, amma ina rike da karatun. Ya tsayi da ni, ya tsayi da ku, yayi magana, ya ce kun zo nan da malam daga kai sai shi, ya sa malam ya maka addu'a a kanka, ka tuna? Na ce masa na tuna. Magana ta shekara 40 kofi. Me ya faru? Me ya faru? Ni dai haihuwa ta ma malam yana da shekara 60. Kun san kuma malam a shekara 60 ba zai ɗauka ba shi kaɗai tafiya ba kowa tare da shi ba. Sai aka ce yau ga wata tafiya daga Kano har Zazzau, daga shi sai ɗan ƙaramin yaro. To ce irin tafiya ce? To tafiya ce da malam yayi ta ba a shi ba, a wata hakikar yayi ta. Don ni ɗin da aka yi ta da ni ban iya kiyaye a nemi ka je gun ba, ko mota ko wani abun hawa. Yadda muke da ku a nan, ni dai na ganna a Zariya tare da shi a wani zaure kudandan, irin shucin nan kudandan shine zagayayye mara kusurwa da jinka ta shuci a kai. Kuma muka je ya kai ni gaban wannan dattijo da suka yi maganganu da ban san waye ba, yana zaune akan cibiyar kura irin tabarma da buzu a kanta, kuma ya ce min addu'a. To abinda na yi shuru a lokacin ban gaya muku ba, da yanzu wannan a gaban ku akai, wanda zan gaya muku shine wanda zai haɗu da waccan maganar. Ni karatu biyu ne da wannan abu da nake kiyaye da shi, amma daɗewa da ƙanƙanta sun sa na kasa gane me. To amma mafi girma daga wannan
shine sata ji da nai daga bakin shi malam yana magana ta sirri da mahaifiyata. Na zo in je inda yake sai na ji su suna magana kuma yana ambata sunana, wannan yasa na laɓi. Ban ƙarasa ba da kashi kunnena ina jin me suke magana. To na ji maganganu masu yawa, amma abinda na fahimta kuka na ta kai masa kan wasu al'amura da take son dina ba ta son su, take masa ƙarata, sai ke mata bayanin duk wannan abubuwa da ta yi masa ƙarata a kansu. Sai Allah ya kai ni ana jawabin naji. A ciki na je na magana zariyan nan wannan zuwan yana cewa na yi magana da ma wannan zuwan yana cewa na yi magana da malam waye, to ban ji malam waye din ba, amma ya ce zariya, ni ma na masa magana, shi kuma ce in kwantar da hankalina ba abin damuwa ba ne. To da muka je gidan malam na iya dan sai wannan magana sai na gane malam waye din nan da ban ji ba, ya ce zariya, kuma ya ce na mai maganar a wannan shi ne ya ɗauke ni wannan taku ɗaya ya aje ni a zariya, taku ɗaya ya aje ni a zauren malam na iya, ya gama abin da zai ɗauko ni taku ɗaya dawo da ni. Wallahi tallahi Allah kai ni shahidi, ka san haka.